ƙarya take yi. Amina mai da abin da ce ƙarya take yi. Amina na taɓa cewa ina son ki. Amina na taɓa cewa zan neme ki na iskanci. Amina me yasa kika yi min sharri? A'a, sharrin shaidan ku na kwaya wanne daga ciki? Har da na kwaya. Me na miki? Me na miki? Ba ta mun komai. Why ne kika zaba? Wallahi ban san ma na yi ba. I was not in my right senses. Shi yasa nace miki ki haƙuri. Ki yafe mu. Sunana da kika bata fa. Wa zai gyara shi? Ki haƙuri. Tambaya nake yi. Ban faɗa ma kowa ba. Kin saka a Instagram? Ban kira sunan ki. Wallahi kin saka. Ai ba sai kin kira sunana ba.